Zan buga tambari na gaida wakilin jarumi baban nura wakko Allah rika ma a ko'ina. Mun buga tambari mu gaida wakilin jarumi baban nura wakko Allah rika ma a ko'ina. Zan buga tambari na gaida wakilin jarumi baban nura wakko Allah rika ma a ko'ina. Mun buga tambari mu gaida wakilin jarumi baban nura wakko Allah rika ma a ko'ina. Da sunan tabara wanda yake sai ta ko'ina, kai ke sai ta lamarin waka ta dangana. Irera ta al'umma da yawa duk su jinjina, Allah godiya gare ka nake yi kale kuna. Mun buga tambari mu gaida wakilin jarumi baban nura wakko Allah rika ma a ko'ina. Salati ga Mustapha Muhammad da Hamanzali, angon Aisha mijin Zainab Nura Adali. Kurina ma'azu ko a mafalki mai tozali, a ranar kiyama mu a gare za mu dangana. Mun buga tambari mu gaida wakilin jarumi baban nura wakko Allah rika ma a ko'ina. Baban Nura yau gare ka nake doka tambari, alkhairan ka sun shige ƙauye har cikin gari. Baban Nura ka zamo mana rimi a dangari, tauraron da bar mu yau duka haska ko'ina. Mun buga tambari mu gaida wakilin jarumi baban nura wakko Allah rika ma a ko'ina. Yawan ayyukan ka yasa yau wakko ta fice, domin ci gaban ta babu fada ba ka ce na ce. Duk jama'ar cikin ta na ta du'a'i su kai gaci, yanzu na riga sana'o'i nan a ko'ina. Mun buga tambari mu gaida wakilin jarumi baban nura wakko Allah rika ma a ko'ina. Wannan ne jababa Umar Bago ya san da kai, ya yaba kokarin ka kara zaman lafiya da kai. Sarkin bargu baba mai bargu yayyabo ga kai, sarkin wawa ma gare ka yake mika jinjina. Mun buga tambari mu gaida wakilin jarumi baban nura wakko Allah rika ma a ko'ina. Al'umma da bata wakko suna ce da kai uba, baba wakila Allah ƙara tsare ka mu je gaba. Baka nuna wariya ko san kai cikin da ba, adalci a ko da yaushe kake yi a ko'ina. Mun buga tambari mu gaida wakilin jarumi baban nura wakko Allah rika ma a ko'ina. Baban Nura bangaren kyauta baka zumbule, gadon yin ta kai gurin abba na ku adali. Ni ma yau ma'azuga na gaban ka a dandali, baba ayi mani domin waka ta dangana. Mun buga tambari mu gaida wakilin jarumi baban nura wakko Allah rika ma a ko'ina. Mawaƙi ga duk kwarar da gwagwaran jarumi, gwamnan Katsina kwararre kuma gashi malami. Sunana ma'azu Tino bulba na zulumi, in maka baituka na waka baban mu ko'ina. Mun buga tambari mu gaida wakilin jarumi baban nura wakko Allah rika ma a ko'ina. Baban Nura wakilu baban Nura na wakko mai adalci, Allah ya ja kwanan ka na wakko. Baban nura wakilu baban nura na wakko mai adalci, Allah ya ja kwanan ka na wakko. Baban Nura wakilu baban Nura na wakko mai adalci, Allah ya ja kwanan ka na wakko. Baban nura wakilu baban nura na wakko mai adalci, Allah ya ja kwanan ka na wakko. Baban Nura ka amsa duk sunanka, ka ja sun ja a dole duk sun barka. Ka rike Allah san baka ƙaunar shirka, kayo tasu sun kasa su yi taka. Allah ke maka baba ka zama dirka, da sharrin makiyanka bai tasiri na wakko. Ka rike Allah sharrinsu duk zai koma ga juna. Baban nura wakilu baban nura na wakko mai adalci, Allah ya ja kwanan ka na wakko. Ciyamomin wakko dole in gaishe su, abokar gabta ka dole ta ɗara tasu. Ciyaman ɗin leburori duk kafi su, bayis nuhukin ko wanda bai niƙa su. Ciyaman raba nan ya kubu kafi su, ciyaman ɗin masu banga ogan ma Abubakar Alhaji Lawali ɗan bangar aikinsa dare da rana. Baban nura wakilu baban nura na wakko mai adalci, Allah ya ja kwanan ka na wakko. Ciyaman dilo
sani dogon dila tino bulgon ka baba yau zan bulla alhaji lawali ba zan fare hamdallah alhaji lawali ba are masha Allah ga sani mai gidan sama yau zan bulla ciyaman ɗin yan kurosha alhaji oga a ci magani tinobul ka bani kyautar solo da rana baban nura wakili baban nura na wakko mai adalci Allah ya ta kwanan kano ciyaman ɗin yan ruwa zan sanya ɗahir di'e baba mai kyan niyya bayis na ruwa ba ka da ruwa alhaji umar dangi wane makamarna alhaji buba gwamnati na yi makamarna ciyaman gwangwan shehu kwalba sawun babbar rani yau na iso ka in gaishe ka da rana baban nura wakili baban nura na wakko mai adalci Allah ya ja kwanan ka na wakko ciyaman mata madafa abincin da ba haji ya kaman duk mun shaida ciyaman sarkin zabar mana gaishe ka abubuwan fora sarkin zabar mana mu ciyaman ja wanke dole in gaishe ka ciyaman ya haya yau gani tinobul yau gare ka domin wakar da na yi wa baban nura da rana baban nura wakili baban nura na wakko mai adalci Allah ya ja kwanan ka na wakko ciyaman na aka da abdallahu ma oga hamza na maryam gaishe ka ran da na rera baitin gashi ya kai ni har a studio ya jira na ya aiki ina oga lawali mijin su madina a babban rame ma'aziti nobel zane kwana domin na ga lawali mijin su madina na rana baban nura wakili baban nura na wakko mai adalci Allah ya ta kwanan kano Jafar na lawali ina gaishe ka Abdullahi kan kuje na sanyo ka Rabi'u dan keti dole in sanyo ka Sani dila mai kifi na gaishe ka Abdullahi mai caji babbar rani yau tinobul gare ku nai maku waka da kai na alfarma ta wakili baban nura na wakko baban nura wakili baban nura na wakko mai adalci Allah ya ja kwanan ka na wakko 070 4859 7294 Mu'azu Tinobul KT1 Tudu garin dan marina ta duk ɗakin kara a sha saurari lafiya.